danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Akwai wani bawan Allah da ya kasance ƙaramin ma'aikacin gwamnati wanda a kowane lokaci a kowane wata yakan samu wasu 'yan kuɗaɗe ya tara su ya yi asusu. Ya daɗe yana wannan asusun, sannan kuma duk inda ya je 'yan buga-bugar shi ya samo kuɗi yakan ware wasu 'yan kuɗi masu ɗan tsoka sai ya sa su a cikin asusunsa. Ya daɗe yana yin wannan asusun har sai da ya shafe shekara 20 yana asusu yana tara kuɗaɗensa. A lokacin da ya fahimci kuɗaɗensa sun kai mizanin ya gina gida, sai ya ɗauko kuɗinsa ya tara iyalinsa ya faɗa musu cewa a yau wannan asusun da na daɗe ina yi zan fasa shi, sannan kuma zan yi amfani da wannan asusun nawa ko kuma kuɗin da na tara a wannan asusun nawa domin in gina mana gida. Mu tashi daga gidan haya mu yi wato bankwana da dukkan wata tsangwama da kuma hantara da ake mana a gidan haya. Mu koma gidanmu mu ma mu yi rayuwarmu cikin farin ciki. Jin haka ya sanya iyalan nasa gabaki ɗayansu suka shiga cikin farin ciki da jin daɗi, yara suka dinga tsalle suna nuna soyayyarsu ga mahaifinsu kasancewar zai gina musu gida. Haka aka fara dai aiki a kwana a tashi, ana aiki ana gina gida, wata rana har aka ce gida ya ginu, an kammala gina gida gabaki ɗaya. A daidai lokacin da mai gidan da suke haya ya zo ya same su tare da ba su notice ɗin cewa hayarsu ta ƙare ko su biya kuɗi ko kuma su tashi. Ana cikin haka dai kwatsam rannan suka sanya ranar komawa sabon gidansu. Mutumin da shi da 'ya'yan shi da matar shi suka kama hanya zuwa sabon gida domin su tare. Sai dai kuma wani al'amari da ya faru ya girgiza su, ya girgiza mutanen unguwa, ya girgiza kowa da kowa. Mutane da dama suka shiga cikin yanayi na tausayi da kuma wato zubar da hawaye. A yayin da mutumin da shi da matar shi da 'ya'yan shi suka tunkari gidan da za su tare a ciki sabon gidan nasu da ya shekara 20 yana yin asusu domin sa, suna gab da shiga gidan kawai sai suka hango gida yana ci da wuta. Jim kaɗan gida ya kama da wuta, ko ina da ko ina a cikin gidan wuta ce. Haka mutane suna ji suna gani suka yi ta ƙoƙari wajen sun kashe wutar, amma abu ya gagara. Wuta bata tsaya ba har sai da ta lashe gidan nan gabaki ɗaya. Gida ya zama ƙurmus tamkar ba taɓa yin gida a wurin ba. Mutane da dama saboda tsabar tausayin wannan bawan Allah suka rika fashewa da kuka, suna ganin cewa bawan Allah ya sha wahala shekara 20 yana asusu, yau kuma ya gina gida, yau kuma ranar da zai tare a cikin gidan gashi gidan nashi ya kama da wuta ya ƙone. A ɗaya ɓangaren kuma idan aka kalli fuskar shi wanda ya yi wannan aikin, wato mai gidan da ya yi asusu ya kuma gina gidan nashi, sai aka ga cewa babu damuwa a fuskarsa, yana fara'a. Sai mutane suka dinga mamaki dangane da wannan al'amari, suka fara tambayar sa, haba bawan Allah, ta yaya za a yi kai asusun shekara 20 ka tara kuɗaɗenka ka zo ka gina gidanka a yayin da kake gab da tarewa da iyalanka kawai gida ya kama da wuta ya ƙone kuma mu ga kana murmushi. Ai mu da muke kallon abin mu kanmu makwabtanka mun ji alhinin abin har mun fara zubar da hawaye. Kai ya kamata a ce kukan da za ka yi ma sai an riƙe ka, amma sai mu ga kana murmushi. Sai mai gidan nan ya kalle su ya ce, kowane mutum akwai wato fuskar da yake kallon al'amari idan ya faru. Ya ce yanzu ku yi tunani, a lokacin da wannan gidan ya kama da wuta, da bayan mun tare ne ni da iyalina, da daddare muna kwance muna bacci, gida ya kama da wannan wutar ya ƙone ƙurmus nan take, da yaya kuke tunani me zai faru da ni da matata da yarana, duka da mu wutar za ta haɗa ta ƙona mu gabaki ɗaya. To amma sai Allah Ubangiji ya tseratar da mu daga ƙonewa a cikin wannan gobara, sai ya sa gidan shi kaɗai ne ya ƙone. A haka kam tabbas na gode wa Ubangiji da ya tseratar da ni da iyalaina daga afkawa cikin wuta ta ƙona mu. Na gode wa Allah bisa wannan. Saboda haka mutane da dama sai jikinsu ya yi sanyi. A wannan ne fa lokacin mutane suka gano cewa duk wani al'amari da zai faru akwai fuskar da za ka kalle shi da ita. Fuskar da ka kalli al'amari ita ce fuskar da za ka ba da reaction a kanta. Misali, wani yakan iya yi maka abu domin ya ɓata maka rai, nan take sai ranka ya ɓaci, sai ka hau sama ka yi fushi. Wannan fushin yana iya yin wani tasiri a jikinka har ya kawo maka wata illa. To amma ga wani idan an yi mishi abu don a ɓata mishi rai, yakan kalli wanda ya mishi abin domin ya ɓata masa ran sai ya masa dariya, sannan kuma ba zai nuna ɓacin ransa ba. Wannan yakan sanya abun ɓacin ran ya koma wa wanda ya ɓata maka ran. Saboda haka sau da yawa Ubangiji yana da hikimominsa, wani lokaci yakan yi wani abun mutane sukan ga cewa wannan abun ba su ji daɗinsa ba,
to amma ubangiji shi a cikin hikimarsa ya san dalilin da yasa yayi wannan abun, shine dalilin da yasa ma ake cewa mutum idan har ubangiji ya kawo maka wata ƙaddara kar ka tuhumi ubangiji da rashin adalci ko kuma bai maka adalci ba, ka kalli abun a matsayin ubangiji ne ya kawo maka ƙaddara, Allah ubangiji ya sa haka shi yafi alkhairi kuma Allah ya baka madadin abin da ka rasa mai alkhairi. Saboda haka wannan magidanci yayi haƙuri ya koma gidan hayarsa, kwatsam washegari da sassafe sai ga wani daga wata ma'aikatar da ya zo inda suke aiki a ma'aikatar shi, kasancewar shi ƙaramin ma'aikaci ne, ya kuma tambayi a bashi wani ma'aikaci da zai riƙa taya shi aiki a wani sabon wurin aiki da ya buɗe.